shahararren fitaccen mawaƙin nan wanda aka fi sani da watakan Ado Isa Gwanja. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo namu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna On Top Hausa TV. Da Allah dan uwa, ana roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, kada ka sha'afa ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora masu inganci. Sannan kuma idan ba wani farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba, ina roƙonka da ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa gurburkan ku na Facebook da kuma na WhatsApp, domin haka ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu inganci. Wannan shahararren mawaƙi dai wato Ado Isa Gwanja, idan ka kasance kana bibiyar wannan mawaƙi ka tabbatar da lalle zahiri jajirtaccen mawaƙi ne wanda yake ƙoƙari wajen kawo waƙoƙinsa musamman ma akai-akai, musamman ma a ɓangare irin na gidan biki da kuma dai harkar waƙe mata. Wannan shahararren mawaƙi wato Ado Isa Gwanja ba a bar shi a baya ba wajen ganin shi ma idan ya fitar da waƙa tana trending a social media irin su TikTok, Instagram da dai sauran social media baki ɗaya. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka domin jin yadda wannan shahararren mawaƙi wato Ado Isa Gwanja yake ƙara sa ran zai fitar da wata waƙarsa nan ba da jimawa ba, bayan da ya saki sabbin waƙoƙinsa a cikin wannan shekara ta 2022 mai albarka, wanda ba da jimawa ba ya saki waƙoƙin nasa guda biyu wanda suka haɗa da War da kuma Cas. Ku biyo mu domin jin sabuwar waƙar da yake shirin saka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai da ina ƙara roƙonka da idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha mai albarka, kada ka sha'afa ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora masu inganci. Sannan kuma idan ba wani farkon zuwanka wannan tasha mai albarka ba, ina roƙonka da ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa gurburkan ku na Facebook da kuma na WhatsApp, domin haka ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu inganci. Wannan shahararren mawaƙi dai wato Ado Isa Gwanja, idan ka kasance kana bibiyar wannan mawaƙi ka tabbatar da lalle zahiri jajirtacce ne kuma tsayayye wanda yake ƙoƙari wajen kawo muku sabbin waƙoƙinsa akai-akai kuma yake nishaɗantar da ku. Wannan shahararren mawaƙi wato Ado Isa Gwanja ba a bar shi a baya ba wajen ganin shi ma yana nishaɗantar da masoyansa da kuma mabiyansa duka a daidai wannan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka domin jin yadda wannan mawaƙi zai kawo sabuwar waƙar tasa a cikin wannan shekara ta 2022 mai albarka, kafin mu ban kwana da ita bayan da ya saki waɗancan sabbin waƙoƙin nasa wacce ta haɗa da War da kuma Cas. Sannan ina ƙara roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora.